Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu bibiya ta a wannan shiri da muke wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi muhalli da kuma kimiyya da fasaha da kuma sunadarai. A yau mun zo za mu yi bayani akan sunadarai da muka saba a koda yaushe. A yau mun zo za mu yi bayani akan sinadarin kofa. Sinadarin kofa yana da amfani ga jiki domin jiki yana iya sarrafa shi. Kowane cikakken mutum yana iya samun sinadarin kofa ko jikinsa yana iya sarrafa sinadarin kofa na ma'aunin miligiram 3 zuwa miligiram 5. Rashin isasshiyar kofa a jiki yana haifar da karancin jini wato anemia ko kuma ciwon da ake cewa anemia. Bayan haka idan kuma kofa ta taru ta yawa a jiki tana haifar da wani ciwon da kuma ake kiransa da Williamson's disease. Shi wannan Williamson's disease yana haifar da gajiya, yana haifar da iya samun kofa a cikin shara ko a cikin gurɓataccen ruwa ko kuma a cikin wasu abubuwa da yawa da suka taru suka yi sharar da kanta. Misali, ana iya samun kofa a cikin kayan wuta, ana iya samun kofa a cikin kayan wayarin ɗin ruwa wato kayan plumbing. Waɗannan su ne guraren da ake samun kofa wadda kuma a ƙarshe take zuwa ta taru a jikin mutum. Idan jiki ta yi masa yawa ta haifa mishi wannan ciwo da muka yi bayani a baya. Wannan ciwo yana iya haifar da gajiya, wannan ciwo na Williamson disease yana iya haifar da gajiya, yana iya haifar da rawaya, fata ta koma ta yi rawaya, yana iya haifar da kala ta bar jikin ido, wato ido ya zama fari sol gaba ɗaya ba shi da kala. Sai kuma bullowar wasu ko kuma wani ruwa a jikin ciki ko kuma a ƙafa. Sai kuma wani lokaci motsi wanda za ka ji jiki yana motsi ba tare da an shirya ba. Waɗannan su ne alamomi na wannan ciwo da ake kira da Williamson disease. Assalamu alaikum. Sunana Nura Tasiu. A tare mu a bidiyo na gaba domin samun waɗansu shawarwarin da suka shafi sinadarai da kuma muhalli.